gaskiya Khalisat kin haɗu sosai. Ya za a kin ke bari na yi kuni a rayuwa? A tunanina an samu zagayen sakin ne wajen samun irinki. A tafarin watan da ke sama ina jinjinawa ga halittarki. Zan iya ɓata tsawon shekaru da dama ina kallon kyanki. Gaskiya Khalisat kin sanar da ni wasu sirrika da dama. Kunnuwana sun saba jin irin wannan kalaman naka Sadiq. Ko da zan kwana a muni ba zan iya faɗan ɗaya bisa dubu na kyanki ba. Ki tuna da cewa Kamal ya haukace, ke ce kike ɗauniya da shi. Ni kuma zan kula da ke na har abada. Ki tuna sunan wanda Kamal yake kira ba ke ba ce. Kamal ba ya san ki, ni nake sani. Jira ni ina zuwa. Kai wani irin jaki ne, banza ne, dakiki ne, ina ka taba ganin an sauke buhun dabino an dauki buhun kaya? To bari ka ji in gaya maka, na tsane ka, na tsane jakunan mutane irin ka. Kamun so ba shi da sauki, ya sana a damuwa. Ban aikata komai don ba ni da garkuwa. Khalisa, abin da ya sa na kawo ki nan a matsayina na aminiyarki domin mu yi magana mai muhimmanci. Khalisa, bai kamata masoyinki su zama maciyarki ba. Bai kamata ki mai da sharri ga wanda ya nufa alkhairi a gare ki ba. Yanzu kamar Sadiq yana cikin masanancin jin ishirwa, kina da ruwan da za ki ba shi sai ki hana shi. Kin sani ban da burin yi wa wani wulakanci, amma duk wanda yi wa soyayyar Kamal gosi ban san sanda zuciyata take saurin yanke mai hukunci ba. Haba Khalisa, ki zamo mai karbar kadararki, mai kyau ko mara kyau. A tunanina Sadiq zai iya mayar gurgun amininsa, ashe ba haka ba ne? Khalisa, ya kamata ki duba maraicinsa. Ya rasa abokinsa, kada ya rasa ki. Kamar yadda ba zan iya rabuwa da Kamal ba, da rai ko babu, haka ba zan iya soyayya da Sadiq ba. Kuma idan kika ƙara zuwa min da irin wannan maganar, gaskiya zan zama na ce ba ni ba ke, kin gama tafiya. Raba kai na masoya, in kaya akwai damuwa. Cuta ke sanyawa, azuci ta kamuwa. Duniya ta yi min zafi, yau kana a damuwa. Haɗa dubacin na saboda haka ka kula insha Allah. Uga, karkai wasa ka da kasake insha Allah, domin in an kama ka ko kurtin ka je ka dawo sai ka bani kuɗi. Idan kuma wani ya ce zai attack dina, zan yanka shi. Sai kiyaye insha Allah. Uga, ka kiyaye insha Allah. Ka kiyaye insha Allah. Ku ji nake ka kula da kyau insha Allah. Usna, kamar Ahmad nake ganowa da inda ba masu san kai a bayan sa. Tafi, na san komai zai yi miki bayani mun je makaranta.